ba komai kanka amma ka ce wallahi ni wanga sallah ni ban yi. Akwai wasu suna su girman kai ne filin wuri shi bai yi me yasa saboda wanda ya ce ayi ya girme shi bai ɗaukan karatu wurin yaro amma yaro ya bashi kuɗi ya anshi ya ci ko ba haka bane dai ba suna kawo irin wannan ka zauna shi ya girme wani shi ya girme ka saboda ya girme ka shi addini bai ɗauka wurin ka amma in babanka ne ka gina gida ya je ya zauna cikin gidan bai cewa ya yaro zai gina mi gidan zauna ciki ta ma ga ce aje gaje kai yau aka haife ka kai ni ina shekara 44 aka auro ummanka jikaran bani ne ka sani shekara 44 ka bai auki ba domin ya zo yayi karatu ya san addini kai baka sani ba sai ka bi kawai kaga inda ake karambani cikin lamari kenan wurin addini wurin ilimin addini wurin kaje ga ana da numbers na shekaru ni wani yaro wallahi wani yaro bai sai gwada mai addini ba amma yaro ya samu kudi ya so ma mota ya kawo ma ka zauna da wallahi yaro Allah mai albarka ya sai ada ka ta ce yaro ya fika kudi ba tunda ka gine ka fi shi kudi baka fi shi kudi ba haka ne ka gine shi baka fi shi karatu ba domin daman da ya samu karatu kina baka damu ba baka samu wannan daman ba ko fahimtar da Allah ya bashi kai Allah bai baka wannan fahimtar ba domin fahimtar nan baiwa ne wallahi Allah ke ba mutane zalika fadlullahi yutihi man yasha falala ne Allah wanda Allah subhanahu wataala ke ba wanda yake so naka an ce abu sunna ne ka kamanta kai hakuri ka sake da haka ake kira mu ahlus sunna duk yayin da sunna sai mu sake mu koma akai ba mu da mun saba yayin da ga suna cewa mun saba da abu kaza mun zama yan bid'a kenan domin su ma sun saba ne suke yake ta su bari ba su bari dan kana ka ce ka saba baka bari kai ma dan bid'a ne wallahi babu mutu tsakaninku kai ahlus sunna ne kana ji haka annabi ya ce na dawo kai lafiyanka kenan ahlus sunna wal jamaa kenan ala fahmi salafil umma haka muke tafiya ala alkitab was sunna ala fahmi salafil umma kan qur'ani da sunna kan fahimtar magabata na kwarai kan haka muke Allah ya tabbatar da mu ya kamalan kai ba ka bari dan su akwai da ke cewa wasu saboda yan bayan kan nan na tashin kai ma ka bari ba a barin sunna saboda wani bai kamanta sunna kai ya tabbata sunna ne ya kamanta sunna wanda ya bari ka bar shi da kayan shi kawai amma ka ce saboda shi bai yi dan haka ni ma zan bari akwai wasu da ke da wannan falsafan ko ga ai bai kamata ba mutane ba su iya ba wanga simple abu kawai simple so guda an gwada ma bai kai 1 minute 30 seconds ma bai kai shi mace ce ya kamata a gwada muna mu gane sannan a fara yanzu an yi ka gane